Kai bai wa Allah. Ya gida ya ka gida. Yara suna jin yunwa ga kanshi nan muna ji naman kaji da farfesun dawi su kun soya amma ki cewa ba za ki ba su ba. Kuna ji na salon da na nuna muku shi za ku. An gama mala. Kuma raire ce. Insha Allah. Yawa. Wahidi. Sadaka. Malam ya ce mu tausasa murya kake wannan muryar jakan. Na sata. Iya rabon mu da abinci tun jiya. Ya hakuri. Na malam wallahi ta yi dinai. Kamayya ku sake maimaitawa. Gashi nan ga ka jin kanshin naman zabi. Ba mu sake jarraba. Yawa jaraba. Wahidi. An ce ku ya kuri wannan wani irin masifa ne. Allah wallahi ta hamu da masifa wallahi. Me? Sai sandin muke tana rejected. Ba za ku shiga. Ya malam. Malam. Ni ne malam. Ya malam. Malam. Kai bai wa Allah. Ya gida ya ka gida. Yara suna jin yunwa ga kanshi nan muna ji naman kaji da farfesun dawi su kun soya amma ki cewa ba za ki ba su ba. Haba malam zan bada babu ne na ce muku babu zan bada babu ne. Ku yi gaske kula da wani abin da ku gani ku dauko. Allah ma malam wa. Ba bai wa Allah. Wannan bara kuke ko sata. Kuma nake jin duk sallah nake jin shanu hudu kuke yanka ko. Ya malam wallahi ba a samu komai a ɗakin nan ba sai wata taliya. Taliya? Ya malam. Ta ji mai. Ba laifi. A to buganta. An gama. Ba mai ya kawo ta. Wannan wani irin tashin hankali ne. Yanzu na zage nama miji na girki kun zo kun dauka ra ku ci. Abinci ya ka abinci a ce ko nama baba a kai sani ga Allah. A huci haka. Kai. Ku kamo wancan zakaran mana. Ku kamo shi zai mai. To wani irin rashin adalci ne. Gida ta keke kamar wannan a ce ba za a samu abin da za a ci ba. Yau fito da zakaran. Haka mama na kawo. Ya kamu. Yanzu kaga wannan salon bara yanzu ne za mu yi kiba mai kulkul. La ilaha illallah yanzu miji na mai laifi kun dauke zakara da abincinsa. To a cikin adalci ku zube mata kwakin mana. An gama malam. Ba mata kwakin. Fada ka cika ba. Batu. Ye? Mu cika umarnin malam. To ta. Ku dawo mu tafi. Karbe ne ku je Fatu. A huci haka. An jima kun gode.